maza sai da ku ake zaman lafiya. Ai maza sai da maza in ba maza babu maza. Marmari daga nesa soja kuke gyara ƙasa. Maza soja, ‘yan maza soja, marmari daga nesa soja kuke gyara ƙasa. Gidan sojawa ni ke fada babu rago, birgimar hankaka da mantuke ai da zago. In ka ga birgimar hankaka soji ne, abin da na sani a yau kawai zan bayyana. Hayya soja muje da gudu muje, da zuciya guda kuke tsare mana ƙasa. ‘Ya'yan gwamna kuke sojan ƙasar mu ta Nijar, yaƙi in kuna yi a dole mugu ar. Sai da damuna ku ne kuke fita, domin ku je ku kare rayuka na mutane. In ba ku babu mo, ina ne za mu mo, zuwan ku daɗi yanzu tun da wasa insa. Ai maza sai da maza in ba maza babu maza. Marmari daga nesa soja kuke gyara ƙasa. Sojawan Nijar aiki kuke masa isa, ku kamo mugu ku samari ku ɗaure sa. Dokin ƙarfe na gaskiya a yau na dosa, tun al'umma ku zo da addu'a mai guda. Ga soyin Nijar mun yi sallah biyar, inda mun yi hakan to kanmu ne muka fansa. Kudu ba fa an yi wa yaƙi an rasa rai, waɗansu iyaye waɗansu ‘ya'yansu sarai. An raba su da dangi zaman kaɗaici suka yi, to me yasa muke ta yaƙi a ƙasa kashe juna. Sojawa sun je domin karewa, ashe ku sun yi nasara domin ba wasa. Ai maza sai da maza in ba maza babu maza. Marmari daga nesa soja kuke gyara ƙasa. Jihar Talabiri jama'a mun ba shi da kyau, an kashe mutane kamar da wasa aka hau. An tura mazaje domin su kare jama'a, zuwan su ka gani ko ‘yan da ba sun tsere. Allah da ya biya ya ƙaro lafiya, gare ku soja wani jirku ne masu ƙasa. Ai maza sai da maza in ba maza babu maza. Marmari daga nesa soja kuke gyara ƙasa. Nijar a ko'ina birni da karkara, sojin mu ya shiga. Maraɗi ma ashe akwai soja maza, biya mai gari akwai soja maza, har ma da magaram akwai soja maza. Har ɗifa na shiga na gani soja maza, birni na tawa ma akwai soja maza, birni na Agadez akwai soja maza, birni na Dosa ma akwai soja maza. Shuɗe ta majar ka ne salifin modi yau nake gaida ka. Kanis